Hello, auta, kana ina? Ga yaran darma a cikin gari sun shigo? Gaskiya ya kamata kai sauri ka. Ya mu tafi ba saboda oga ya gaya mun cewa akwai matsala za a iya farmaka mu ba. Yanzu ya yake ciki ne. Siyasa ne. Wai da mun wannan shine autan da ake ta magana kuma shine muke ta gudun shi kuma ba casting ne wannan ba Ta magana ni fa na san waye auta ba. Za ku ga kowaye shi bari mu ga ni wannan hakyale ne shi ko kashin shi ma ba za a gani ba. Me sarran ne da yanzu nan kaddamar mai Big boy, abin da ya sa na kira ka nan gurin akwai wani ɗan gidan minista wanda gobe zai dawo makaranta daga Xamany. Ina so a airport ɗin shi na zuwa gida a ɗauke min shi. na ji maganar ki mai gida. So amma abin da nake so na faɗi maka a nan guri abu guda ɗaya ne. Sai na kashe yayi. Akwai harƙalloli da yawa da suka faru a baya wa'inda sun faru mun yi su mun gama mun wuce lafiya, amma yanzu kasancewan kai ka sani an juya wannan gwamnati, an riga da an sanya mu harkokinmu idanu. Duk wani motsin da za mu yi muna yin shi ne a idon gwamnati. Sabida haka ya kamata mu gane cewa lokaci ya yi da za mu iya canza wata harƙallan namu. Kadda maganan da ake gaya min nake jin jita-jita a gari ya zamo gaskiya, sabida na ji an ce min za ka canja sheka. Ba abin mamaki ba ne, domin yanzu kan mage ya riga da ya waye. Dama tun farko wannan harƙallan da nake yi tare da kai ina yin ta ne domin na samu wani mafaka da zan iya amsa sunana na big boy.
dole ma a yanke ma hukunci. Kuskure ne oga, wajen giranci ne oga, ko kudi aka baka? Kudi ba ne oga, ya kai oga ne sai da wanda ya saka ka a cikin hawo layi. Wannan gaskiya ne, don yau zan aika ka na kira, in ya so inda raman ya zo sai ka mai bayani, ka gane a ba. Dan ni ba na yafiya duk wanda ya shige ni ma sai na shige shi da dalma. Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne. Ga shi kawai da ya kamata. Iri shoga kawai ka rufe shi kawai a wuce wurin da Allah. Dole ne sai ya riba, dole ne dama. Ka rufe shi kawai a wuce wurin. Ganin zai kiyaye shi. ga wannan da an yafe mishi ai hakuri mu je wajen dalman ya bada a bashi kawai. Ni ustaz dama ban so a zo da kai ba wallahi, ni na san dama sai ka kawo mana cikas a cikin wannan harkan namu. Ba da Allah. Wai kuna son wannan ne dama? Za ka biyar ta nashi ne? Da Allah kai, haba da Allah. Tausaya mishi nake ya bani tausayi ai hakuri a bashi. Wannan ba za mu ƙara zuwa da shi aiki ba da Allah. Ustaz ai ban so wani tafiya a ce a T-boy. Bura uban nan kai ya sa ni da a kashe a mafarki wannan aikin ba zai yi ba tun ma ban je ba bari in kira darma kawai oga in gaya mai cewar ba zan iya aikin nan ba. Kada hamuwaye hakimin gado da katifa daura alhaji awwali ya kawo gado da katifa sababbi hamuwaye hakimin gado da katifa daura alhaji awwali ya kawo gado da katifa sababbi hakimin gado da katifa daura kalamu wahid ya kawo gado da katifa sababbi. Yare mai gida. Ka ƙaru so mana. Yare ya wuta. Aiki an kammala kenan. Big boy gaskiya aikin namu. What? Gaskiya saboda darma yana da mutane sai na bi a hankali aikin. Auta, na san cewa za ka yi aiki ya sa da ba ka aiki. Amma ba zai yiwu yanzu ka zo ka same ni kana faɗa ma aiki ba zai yiwu ba tsawon 2 months. Tsawon 2 months back na baka aiki. Amma ka kasa yau ka zo kana gaya min cewa wai darma ne wai ya fi ƙarfin ka gama min aiki da shi. Haba. Wato big boy harsashin da na siya ya ƙare a yaransa ne kuma dole sai na je Abuja ana siyo. Amma auta ne na san cewa zai kama ka fara aiki na me yasa tun farko baka aika ɗaya daga cikin yaran ka ya je ya siyo harshashin ba? Kai ka san wannan aiki dole mutum ya caji, wannan dalilin ne yasa na manta, amma ba za a sake ba. Yanzu me kake da bukata a gurina
da ka zo da wannan yamman? mun haɗu da shi mun yi arba da yaran shi to amma ya tsere. Next time idan mu haɗu da shi ko ni ko shi sai dai wani ya shiga rana. Ya kana faɗa min cewa wai next time? Kar ka fara kira mu wai sun ga wani next time back to na baka aikin nan na faɗa maka. Auta, boy, this is the last one. I said this is the last one. Ka tashi ka bar wurin nan. Ba na so in sake sa ka a cikin idanuwana ba tare da ka kawo min labarin cewa ka kashe min Darma ba. Ni kuma na ma alƙawari in dai ka ganna a nan na alamtan ma da cewa Darma ya shiga rami kawai.